Ka gani gashi nan yanzu ka zo ka cuce mu tsohon kawai ka sa ta tafi. Yaro ba ka da hankali. Ai ba ka sani. Ai kai da tije ne kai da ragowar kwari to abin da mun ake na gaba. Ai kai ne ka haddasa. Ba ka gudun abun kunya mun hada shadin na taho haka turufa ya taho shi ma. Ba turufa. Ai wannan da ta ga uban kan nan za ta rubu. Ka san baya ne kana ina ka nutsi kana ji na da wannan kusan gurwar da kulungotan nan da muke shukawa da ma samu muka samu gangariyar sana'a don ta kau da zaman banzan nan to sau 17 kafuwan mun duk lokacin da aka yi wani zama kai kake kawo shawara abin na a sau 17,000 dai ya fi ni girman jiki ba ya fi ni garin jiki mana ko za ka fi ni yawan kashi sai dai ka fi ni garin jiki ya fi ka na mikiya hangen ne kwarai kuwa a ganin ka ba daga ya fi ka na kana je yanzu mu samu sana'a kire ana wata gabata yanzu abin da ya kamata wata sana'a zai da ku kawai za mu samu ba tun ya ba kafar ba ka san ba kai wa da ko ba kai magana to ai ko da ko na san cewar ko ba komai ni ba zan yanzuwa ga girma ga ka zama shi yanzu in Allah ya taimake ka muka fara dakon nan in aka yi maka ciyama to kai da uba ya sai za ku kulla zumunci shugaban yan kasu ka ga shikenan ka samu karbuwa sai a ce maka ciyama na yan dako ga kuma ciyama na yan kasuwa uba ya ka wannan ga aya